Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka mai suna Khalifatu TV. Daga wanda yau wannan ne sabon kallon shi a wannan tasha, muna roƙon shi da ya je ya danna mana alamar subscribe. A darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ku taimaki idanuwanku ta cikin zanda sabida haske. Farin haske yana da matsala a idanuwa, yadda za ka mai da ita baƙa. Da farko za ka je ka nemi zandar wayarka, in baka da ita za ka ɗauko ta a play store, za ka jira ta buɗe. Da zarar ta buɗe, ni dama ta already na mai da ita, to kai ma in kana so za ka janyo nan daga ɓangaren hagu, za ka janyo shi ka yo da shi ɓangaren dama. Ga nan alamar na ɗaya, na biyu, na uku, za ka ga an sa night mode. In ka taɓa haka kamar ni yanzu nan, haka ya fita. In kana so to ka mayar, za ka yi haka, za ka taɓa. Da zarar ka taɓa za ka ga ta koma. Insha Allahu haka za ka ji daɗin yin amfani da ita ba tare da ka sha wani wahala ko tana baka matsala a ido ba. Don Allah mun gode. A danna